ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار باكم والسلام عليكم ورحمة الله. to muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu iko isuwa wannan yammaci ne yammaci mai albarka yammacin talata 21 ga watan zulqa'ada na hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam 1440 da uku 21 ga watan Jun watan 6 na 2020 da biyu ci gaba ne da daura da muke yi ta ainihin wato kare mutuncin manzon rahama Muhammadu bin Abdullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam daga nan masallacin Abu Dharr al-Ghifari na jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah wanda yake unguwar Garki a tsakiyar birnin tarayyar Najeriya Abuja. Muna tattaunawa ne akan fassara hadithin dan Abbas da hadisin Ali bin Abi Talib da kuma hadisin Abubakar radiyallahu anhum ajma'in. Kuma muna bibiyar littafin nan da ake kira Zakhiratul Uquba fi Sharh al-Mujtaba da babban malami Muhammad ibn Adam al-Ethiopi Allah subhanahu wa ta'ala ji kansa. Za mu tashi a cikin shahukan da ke gabanmu a yanzu ina ganin shahi na 26 ne a mazakir da aka tura yanzu a cikin majamu'a ta masallaci. Za mu tashi qala fil fathi an ga wurin ko farkon mazakira din farkon shahin ba ainihin kan shahin ba 100% faƙara ta biyu qala fil fathi an ga wurin da ƙasa kaɗan za ka ga jan rubutu akwai jan rubutu ƙasa kaɗan akwai jan rubutu shahi na 26 ni dai ana haka yake inda jan rubutu ma yamu da 27 to daga sama ne kasan shahin yake shi din ne ai shi din ne yawwa qala fil fathi al-imamu al-Ethiopi Allah ji kansa yake cewa qala ai ibn al-Hajar rahimahullahu fil fathi a cikin Fathul Bari da yake tattauna akan wannan matsala yace wa yu'ayyiduhu annahu law kana kulla ma ya'taqidunahu zai karfafa magana baya wadda ake cewa bayyuwa ba yahude ko kirista wanda ake kira annin amana ya zagi manzon Allah kuma a ce ya sha lafiya ba zai yiwu ba domin wannan amana tashi da zaran ya zagi manzon Allah to ya walwala amana. Haka nan idan ya kashe mutum musulmi ya walwala amana. Haka idan ya ɓaci dukiyar musulmi ya walwala amana. Haka idan ya rusa gidan musulmi ya walwala amana. Haka idan ya rusa wurin ibada na musulmi ya walwala amana. Haka idan ya je nemi matan musulmi ya yi musu fyaɗe ko ya zina su shi ma duk ya walwala amana. To mafi ƙarhin walwala amana da warware alkawali da aka yi shine zagin manzon Allah duk ya wuce waɗancan gaba ɗaya. To sai malam ya ce wafil fatih a cikin Fathul Bari wa yu'ayyiduhu annahu law kana kullama ya'taqidunahu da za wato magana cewa
cewa idan arni ya taba ainihin musulmi ana iya kyale shi saboda shi kahiri ne, domin barnar da yake ciki ta kafirci ta fi illar da yayi na taba musulunci ko taba manzon Allah, sai ce a'a wa yu'ayyiduhu zai karfafa magana soke waccan magana da aka yi ta'aqqubin ta dan nan gaba kadan, kasa an ce tuqiba ko dan nan gaba kadan, dan wanda muka dan bur baya, to zai karfafa shi laukana kullama ya ataqidunahu, da duk wani abin suke kudurcewa a zuciyarsu la yu'akhadhuna bihi, ba za a kama su da shi ba, to lakanu law qatalu musliman, da sai su kasance da sun kashe musulmi lam yuqtalu, ba za a kashe su ba. To da haka ko da sun abin da suke yi lalle wannan shine aqidar su, amma tunda dai ba bisa a gare shi aka yi alƙawalin zaman lahiya da su ba. Kun gane maganar? Ko da yake su aqidar su kashe musulmi da cin mutuncin manzo Allah, tunda ba su ma iman da shi ba. Yawa, to amma akan me aka yi alƙawali da su na zaman lahiya? Akwai zagin manzo Allah a ciki? A'a. Akwai kashe musulmi a ciki? Babu. To saboda haka idan da a ce duk abin da suka kudurce idan suka aikata musulmi shi ba za a kashe su ba, to kenan ko musulmi suka kashe ba za a kashe su ba. Li'anna min mu'taqadihim, domin na daga ainihin aqidar su hilla dima'i almuslimina, shine halatta jinin musulmai. Wannan shine aqidar banasare, shine aqidar bayahudi, ya kashe ka. Kuna ganin abin da yake faruwa dai a kudancin Najeriya. Yau ba kudancin Najeriya ba, amma nan cikin arewacin Najeriya ai ba mu tsira ba ai. Amma ku duba abin da yake faruwa a kudancin Najeriya, a zuwa isko bawan Allah da shanu, a harbe shanun, shi ma a harbe shi. Kaga wannan ba magana batun zaman lahiya, a magana batun alkawalin zaman lahiya ya riga ya wargaje. Shugabanninmu ne kawai suke nan da baki a sake, ko kuma ba mu san meye shirin su ba, ko menene kokarin da suke yi. Mutum abu ne in baka cikin fage to kana na a matsayin dan kallo. Amma dai gaskiyar lamari abin da kiristocin ƙasa suke muna kwata-kwata tuni sun watsar da magana batun alkawalin zaman ƙasa tare. Yanzu magana batun yaƙi ne, sun zama abokan yaƙi cikakku, kwarai sun zama cikakkun abokan yaƙi. Yanzu ko mu ko su kawai, duk wanda ya mallaki ƙasa shi kenan sai ya zauna ya mallaki kowa. Yanzu abin da su suka ɗauka kenan, kuma aikin da suke yi kenan. Yawwa, Allah ya sauwaka. Wa ma'a zalika, tare da wannan, law qatala minhum ahadun musliman, da ɗaya daga cikin su zai kashe wani musulmi, to qutila, za a kashe shi, duk da shi aqidarsa shine a kashe musulmi. Fa in kila, idan an ce inna ma yuqtalu bil muslimi qisasan, ana kashe arni idan ya kashe musulmi a matsayin qisasi, bi dalili annahu yuqtalu bihi walau aslama, da dalilin cewa za a kashe musulmi idan ya kashe musulmi ko da shi musulmi ne, to walau sabba thumma aslama lam yuqtal, amma kuma idan yayi zagi sannan yayin musulunta, to ba za a kashe shi ba. A lokacin shike kafiri sai yayi zagi manzon Allah, daga baya kuma sai yayi musulunta, to ba za a kashe shi da wannan zagin ba. Kulna sai mu ce alfarqu, abinda bambanci anan bainahuma anna qatal muslimi, idan ya kashe musulmi a kashe shi, ya ta'allaqu bi haqqi adamiyyin, yana da alaka da haƙƙin ɗan adam. Fala yuhudamu, ba za a rusa shi ba. Yawa, musulunci shi ba zai rusa shi ba. Dan arne ya kashe musulmi kuma sai ya musulunta, to wannan ba zai hana a kashe shi ba, saboda haƙƙin ɗan adam ne. Wa amma sabu, amman zagi, fa inna wujubal qatl bihi, wajabcin kisa ta hanyar shi zagin annabi, to yarji'u ila haqqid dini, yana koma ne akan haƙƙin addini. Fa ya hadimuhul islamu, to idan ya musulunta shikenan ya rusa wannan hukuncin kisa. Kaga ya kamata al'ummar musulmi su fahimci cewa bambanci tsakanin zagin manzon Allah da wani laifi wanda ba shi ba. Shi manzon Allah ana taba shi, to an taba wahayin Allah, domin ta nan ne wahayin yake bullowa. Bari in buga mana wani misali. Kawai misali a ce ga wata tasha ta gidan talabijin ko gidan rediyo, sai aka tada bam a cikin wannan tashar gidan rediyo. Kuna sake jin ta? Saboda ta ina ake kome ta nan ne.
don haka ana taba manzon Allah to an ruguza manba'ul wahayi. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ba mu ikon fahimta addinin mu. Wallazi yazharu, abin da yake bayyana, anna tarka qatl yahudi, barin kisan yahudawa da annabi yayi bai yi ba, ina ma ka li maslahati ta'alifi, kawai daidai yana lallashe su ne, kuma shine sahibul haqqi, kuma yana nan ba abin zai faru. Aw li kaunihim lam yu'linu bihi, ko kuma a'a saboda ba su bayyana da zagin karara ba ne, domin wa'ina suka bayyana da zagin karara yayi umarni an kashe su. Kun gane magana? Au lahuma jami'an, ko kuma duk ina abubuwan guda biyu ne, ga lallashi kuma sannan suna kewaye ne, ba irin zagin Debora ba. Dan irin zagin Debora kam to annabi sama bai bari ba, ya sa an kashe mutum. Wa huwa aula, kuma ne shine yahi wallahu a'lam. Intaha ma fil fatai, sai malam yace to wannan ya kai karshe abin da yake ce fatawul bari. To sai malam ya sake jawowa shi dai Ethiopia ce, wa qala al imam ibn al qayyim rahimahullahu ta'ala, yace sabata anhu sallallahu alaihi wasallam. Maganganun ibn al qayyim ne malam ya dauko mun zamu ji. Yake cewa sabata anhu, ya tabbata daga gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annahu qada bi ihdari dami ummi waladil a'ama, ya yi hukunci ta hanyar zubar da jinin ummil walad ta makahu, wannan mata da ta zo ta zagin manzon Allah, mijinta ya kashe ta da wuka, makahu ya kashe ta. Kun gane magana? Ai mun karanta shi baya. To kaga kenan manzon Allah ya tabbatar cewa duk wanda ya zage shi ya cancanci kisa. Yace lamma qatalaha maulaha ala sabbi, yayin da ainihin wato wanda yake jagoranta ya kashe ta hanyar zagi. Sannan waƙatala jama'atan mil yahudi ala sabbihi wa azahu, mazan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kashe jama'a da yawa daga yahudawa ta hanyar zaginsa da kuma cutar da shi. Ba wai jama'a guda ba mutum guda ba, ya kashe jama'a da yawa ta yahudawa. Mazan Allah ya yanke musu hukuncin kira kuma ya kashe su ta hanyar zaginsa sallallahu alaihi wa sallam. Wa ammana nasa yawmal fatih, ranar fatahu makka ya ba wasu mutane aminci, illa na faran, sai dai wasu mutane mimman kana yu'zihi wa yahjuhu, daga cikin wanda suke cutar da shi suke mashi zambo. Wahum arba'atu rijalin, wasu mutane ne mazaje guda hudu, a wa mar'atan da ainihin mace guda biyu, kaje mutane guda shida kenan ko. Mazan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk wanda ya shiga masallaci baitul harami ya zama amintacce, duk wanda ya shiga gidansa ya kulle ya zama amintacce, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya zama amintacce, duk wanda ya yi da makaminsa ya zama amintacce. Haka ya lissafa adadin mutane, ce amma banda mutane guda shida. Ya ce su idan kuka kama su, ko da suna makale da Ka'aba, ku kashe su. Kwarai kuwa, saboda sun yi illa, sun ci mutuncin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya kare mu. Ya ce wa ƙala, za mu karanta waɗannan hadisan nan gaba kaɗan insha Allah, amma muna karanta naƙali ne na shi malam da yau daga Ibn al-Qayyim. Ya ce wa ƙala, ce malli Ka'abun al-Ashraf, waye zai kaso man Ka'abun al-Ashraf? Ka'abun al-Ashraf balarabe ne, amma mahaifiyarsa ba yahudiya ce. Saboda haka sai ya zama yana wa manzon Allah zambo, kwarai da sai kuwa ya zama yana wa manzon Allah zambo. Shi ma aka zai aka tura aka kaso shi. Za mu karanta hadisi a cikin sahihul Bukhari da Muslim. Fa innahu qad azallaha wa rasulahu, annabi ya ce wannan mutum Ka'abun al-Ashraf ya cutar da Allah, ya cutar da manzansa. Saboda haka ya aika, za mu je da aka kaso shi. Wa ahadara damahu, ya zubar da jininsa, ya ce jininsa ya tafi a banza. Sannan wa dama Abi Rafi, haka jinin Abi Rafi shi ma an zubar da jininsa. Wa qala Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu li Abi Bardat al-Aslami, wannan Abu Barda da ya ce manzan Allah wanda ya fasata da annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ko in je in kashe shi ko to shi ne hadisi ai mun karanto shi. Yawwa, to kaga shi ma Abubakar abin da ya faɗa kenan, ba wanda yake iya kashin wanda ya zage shi saiwa
sai manzan Allah. To shi duk waɗannan dalilai ne na cewa in arnin amana ya zagi manzan Allah kashe shi ake. Shi ka musulmi wannan automatic ne. Shi ƙara ma arnin amana yana da wata kariya ƙwaya ɗaya, ita ce in ya musulunta. Kun gane ya tsira. Amma muddin bai musulunta ba to sunansa kawai gawa ko da bai mutu ba. Jama'a an fahimta da kyau ko?